zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke Maryam, na gama baki gabaki ɗaya. Babu amsan da nake samuwa. Amsan guda ɗaya ne. Ni cikakken ɗan sunna ne. Aure aka haife ni. Sunan mahaifiyata Khadija. Mahaifina kuma Tanko. Mahaifina da tun ina ƙarami. Na san tambaye ki, me yake tantama a kaina? Ko akwai abu da ke zargi ni akan asalina har ke bincike a kaina? Labari ya zo wa magabata na cewa ba ta hanyar aure aka samu cikin ka ba. Wa ya zo musu da wannan labarin? Ban san ta inda labarin ya taho ba, amma tabbas an sanar musu da cewa kai ta gurbataccen hanya ka zo duniya. To ya zama lalle dole, ya zama wajibi in gana da iyayenki domin su gaya mu wane ne zo gurin su yake kokarin bata min suna. Ina so an ga iyayenki. Abdul, me kake nufi? Tsiye kake so ka mawa iyayena? Maryam, babu zancen tsiye. Mutunciya nake so in kare. Dan haka wuce mu ji. Ki wuce mu je na ce. Dakata. Duk abin da kake faɗa ina jinka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ganawa da mahaifiyarta ba shi da amfani a gare ka. In kana so ka tabbatar da cewa kai wane ne kuma daga ina wannan labarin yake, to ka je ka samu aminin mahaifinka wanda aka turo shi nan gidan muka zanta da shi a yayin da ya zo magana aurenka. Ke me kike a nan gun? Kai abin da nake so da ke, babu ke babu shi. Kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ya ƙara zuwa inda kike, kada ki ƙara zuwa inda yake. Zo ki wuce na ce miki. Na dawo gare ka, ba kallo na za ka tsaya yi ba. Ya kamata ka je ka soma abin da ya dace, kada lokaci ya ƙure maka. Kowace uwa tana burin yarta ta aure a gida na mutunci don samun zuri'a ta gari. Amma Abdul ya tabbatar min da cewa ta hanyar aure aka haife sa, kuma sunan mahaifinsa Tanko. Amma kawu ya ke yadda. Tabbas ya gaya miki gaskiya, sunan mahaifinsa Tanko. Kuma daman kin san shi ne? Da ban san shi ba, amma yanzu na san shi da bincike ya tsananta. Alhamdulillah, Allah na gode maka da Allah ya sa kuma kuka sani. Amma umma kin san gaskiya, me yasa biki gaya maka ba? Maryam, mahaifin Abdul tabbas sunan shi Tanko, amma kin san inkiyarsa? To Tanko na Maliya ake kiran shi. Kin san ma'anar na Maliyan? To kin ji dalilin da yasa ake kiransa da na Maliya. San ba mutumin kirki bane shi. Na shiga uku. To mama,
inda wannan shine halayen mahaifin Abdul, tabbas kawo ba zai bari na aure sa ba. A gaskiya ba zai bar ki ba, ni ma kuma ba zan bar ki ba. Mama, ina son Abdul matuƙa. Halayensa sun bambanta da na mahaifinsa. Abdul mutumin kirki ne. Kuma yana da hankali, mama. Zuciyata ba za ta iya haƙura da shi ba. Me ke faruwa, me zai waroyi garkuwa, zuciya ta barin damuwa. Sani, ina sauraron ku. Baba, tunda muka taso a rayuwa, kai ne kake mana komai a matsayin mahaifi. Kasancewar mahaifiyarmu ta ce, kai ne babban aminin mahaifinmu, sannan mun taso mu san mahaifinmu tun muna yara. Gaskiya ne. Mahaifinku ba shi don amini da ya wuce ne. Baba, don Allah ina so na maka wani tambaya. Kuma ina so don Allah ka faɗa mana gaskiya akan duk tambayin da ya kar ka ɓoye mana komai dangane da rayuwarmu. Allah ya so yadda. Zan ba ku amsa duk wata tambayar da za ku har dai ina da amsar ta. Baba, ina so in san waye mahaifina. Sannan ina so in san ta wace hanya aka yi sanadiyar zuwa na duniya. Abdul, me yasa ka min wannan tambaya? Baba, ka yi mana alkawari duk tambayar da muka ma za ka ba mu amsa, don haka sai ka ba mu amsa. Haka ne. Tanko shine mahaifinku, kuma mutumin kirki ne. Amma me yasa ka min wannan tambaya, Abdul? Baba, fuskan kai nuna mu cewa akwai ɓoyayyen sirri a tattare da kai wanda kake ƙoƙarin ɓoye mu. Don Allah ina roƙonka ka taimake ni, ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani a kaina. Baba, kar ka ɓoye min komai don girman Allah. Ka taimaka min, ka mai da kai min alƙawari. Ka taimaka min, baba. Ina neman taimakonka don Allah. Kawun Maryam ne ya ce, wai yaya Abdul ba ta kyakkyawan hanya aka same shi ba. Sadiya, ki sama min mafita. Hasashe suna nuna cewa zan iya rasa Abdul a rayuwa. Maryam, kaina ya kulle. Na rasa abin da ma zan yi a kai. Maganar da kika min ta baban Abdul ya sa na shiga rudani. Mahaifin Abdul bai mana adalci ba, saboda ya bar mana mummunan tarihi a rayuwa wanda zai iya tarwatsa zuciyar ahalinsa nan gaba. Kai, na tsorata wallahi wannan rayuwa. Shi yasa ake so mutum ya aikata abu mai kyau lokacin yarintar shi, saboda ba a san me zai je ya dawo ba. Ka aikata mai kyau ko mara kyau. Idona ya rufe, Sadiya, domin kasancewar mahaifin Abdul ba mutumin kirki bane, kuma ni da shi muna ƙaunar juna. Ku tashi. Bana son ci gaba da zancen da ku. Hakika yanzu na fara tabbatar da maganar iyayen Maryam gaskiya ne. Yanzu na tabbatar da cewa ni ba cikakken ɗa bane. Ka daina faɗin haka, yaya. Sani, a fuskan shi na gaskiya, a fuskan shi na fahimci komai. Duk tambayin da muke mishi Sani, baya ba mu amsa daidai. Duk tambayoyin da muka bashi, bai ba mu amsa da ya dace ba. Sani, bai mai tabbatar da cewa ban zo duniya a sa'a ba. Watan bakin ciki na a duniya ya kama. Abdul, zan ba ka shawara. Zan ba ka shawara. Ka mance magana aurenka da Maryam. Saboda na lura sanadiyan wannan auren ne yake nema ya janyo wannan matsalar da ke faruwa a yanzu. Baba, ba iya Maryam kawai zan cire a cikin zuciyata ba. Har duniyan gaba ki ɗaya zan cire a cikin zuciyata. Duniyan gaba ɗaya zan cire a cikin zuciyata ba. Sai an jima. Baba, dan Allah ka yi wani abu. Kar
kan rasa rayuwar yayana. Shi ne gata na, bani da wanda ya kai shi. Don Allah ka taimaka baba. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa?